Muje action. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To yaro naga ka zo kasuwan nan ranka ɓaci ne, me ya kawo ka? Wallahi na zo ne a game da wannan tsoho la'anannen tsoho, wato ainihin wanda bai duba mu al'umma. Da yana duba mu al'umma shi bai kamata ya abun nan ba. Na zo da 2000 ne. Tun jiya ba mu ci abinci ba, 2000 nan ne dama na abincin. An zo kashe ta ana ba za a ta ba. To yanzu ya zaka da wannan kudin? To ni yanzu ban san yadda zan yi da su ba. To da za ka kawo ya maka taransifa. Taransifa? Eh. To ai ni ban san me taransifan ba. Ka kawo akan number. Mu muna ansa. Akan number. Menene shi? Banki ne ake aje kuɗi. Ni ban san shi ba wallahi. To yanzu wannan ayar ta riga sun zama maka kai a hannunka, ba abin da zaka yi da wa'innan. To zan je in ajiye su ne ko dai abin da a'a ba dai zan yi haka ba, zan je ne in shiga gari in dudduba da abin da ya kamata a yi. To shi kenan. Kaje ka ci gaba da an taimaka an kana da sababbu. Mu je wannan tsoho ba abin da za mu iya cewa dai Allah ya wadarai.